danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Idan kuma ka jima a ciki ka yi subscribe, to muna roƙon ka yi mana sharing, sannan kuma ka yi liking akan wannan bidiyo. Mun gode. Wato darasin da za mu yi yau shine ya kamata na riƙe wayata ta salula ko kuma wayar hannu. Wato yanda ya kamata ka riƙe wayarka domin gujewa ciwon wuya. To kamar da yanda kuka sani, matsakaicin kan mutum yana kaiwa nauyin kilogiram 4, wato 4 kg, amma nauyin kan yana rubanya har sau 2, yayin da mutum ya sunkuyar da kansa kimanin kowane digiri 15, wato 15 digiri. Abin nufi a nan shine rubanyar nauyin shine rubanyar aiki ko wahalar da tantanai da tsokokin wuya, wahalar da yake sha kenan wajen riƙe kan. Hakanan ƙarin wannan aiki ko kuma ƙarin aikin da ake yi ko wahala na jefa tsokokin shiga ɗabi'un da za su haifar da ciwon wuya. Yayin amfani da wayar salula ko kuma kwamfuta ko kuma na'urar wasan yara, wato game, ka tabbatar kanka a miƙe yake ba tare da sunkuyawa ba. Wannan zai rage haɗarin samun ciwon wuya. Domin haka ya kasance ka ɗaga wuyanka kenan sama, ka ɗaga na'urar sama daidai inda idonka zai kai, maimakon ka sunkuyar da kanka. Domin yin hakan idan ka yi shine zai sanya maka ciwon wuya. Wato abin da nake nufi, maimakon a ce ka ɗaga wuyan ka sunkuyar da kanka kana kallon wayar a ƙasa, to yana da kyau ka ɗago da wayar daidai inda fuskan naka yake. Idan ka ɗago da shi, to shine zaka ga ka miƙe sambai, sannan kuma wuyan naka bai sunkuya ba. Saboda ko da a karan kanka ba tare da wannan abin ba, za ka ga idan ka sunkuyar da kanka haka ƙasa, to kana kallon wayar naka, to duk lokacin da ka ɗauki lokaci mai tsayi kana wannan hali ko kuma kana cikin wannan hali, to idan aka jima za ka je kanka kana ɗago shi ya ƙage ko kuma ya ɗan fara maka ciwo. Amma idan ka tsayar da kanka normal kamar yadda yake, sai kuma ka ɗago da wayar taka kusa da fuskar naka, to sai kana amfani da ita, to lafiya ƙalau za ka zauna babu wata matsala. Kamar dai ko kuma ce ku sani cewa ita dai waya an yi ta ne domin a yi amfani da ita a al'ummar mu, sannan kuma a yi bincike, sannan a samu ƙarin wasu bayanai da sauran abubuwa dai kamar yadda yanzu waya ta zai mana a bar amfani a koda yaushe. To yana da kyau mu lura da wannan abu, saboda kar mu je waya ta samar mana da wata matsalar. Kasancewar wani idan ya samu waya sai ya fi awa 1, 2, 3 yana amfani da ita, wani kuma tun safe har zuwa dare yana ta amfani da waya kowane lokaci. Da inda ya je zauna zai sunkuyar da kansa a waya. To yana da kyau mutum ya tsaya ya san ga yanayin yanda zai riƙe wayarsa, ga kuma yanayin yanda zai yi amfani da ita, saboda yawan zaman da kuma yawan sunkuyar da kan zai iya sa maka ciwon wuya. Na ga muku ko a karan kanka idan ka gwada ko kuma kana sunkuyar da kai ka ɗau lokaci kamar sama da minti 30 ko awa 1 kana amfani da waya haka, to ko yayin da ka ɗago za ka ji wuyan naka baka ji daɗin sa kamar yanda yake a farko ba. To wannan dai shine ɗan takaitaccen bayanin da zan yi. Da fatan kun ji daɗin wannan ƙarshen wannan abin kenan. Allah Ubangiji ya kiyaye mu gaba ki ɗaya. Mun gode.